إنك محبوب لك مهدعي عن اليمين وعن الشمال عزيز أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا كبرت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين أما بعد يوم مسلمي إن مرجع سنة دين المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم يقوم بعوض تذكر ما لا بعوض يقوم نمر مني za a shiga goma na wuya daga nan kuma sai goma na daukin sallah amma mun za mu ce duka goma na marmari ne akwai wanda baya marmari azumi da al'ummar nan ta san alherin da ke cikin azumin ramadan da ta yi buri gaba daya watan azumi ya zama shekara gaba daya duk ramadan saboda albarka da alherin da ke cikin daga cikin alheri kuma wannan harwata ku duba ku gani kun san yadda tafiye-tafiye mai watakila kafin a samu lokaci a zauna na wayannan kwanaki da 'yan uwa in ba don albarkacin ramadan ba sai a daga lokaci sai a yi wata biyu uku ba a ma salu ba a shigo nan gari amma albarkacin ramadan yau ajere kwana goma kafin kwana goma akalla a yi sallar juma'a daya an yi biyu kusan ma na uku duk wannan haduwa ce saboda Allah saboda ramadan Allah ya kara sanya albarka da yawa ce Allah ya tausaya mana kuma ya karba mana kuma Allah ya maimaita mana maimaitawa mai yawa 'yan uwa musulmai Suratul Ma'arij mun san abin da suran ke karanta su kuma suran na ƙara tsoratar da mu cewa duk mutumin da ya yarda ya koma ga Allah ba yana musulmi ba to in akwai abin da ya shiga uku to ya shiga cikin wata in ba wasu ya shiga damuwa sai ce ya shiga uku to lahira ya wuce in ma za a shiga tara ne ko goma sha duk wannan shigan ya kai haka Allah ka tsare mu ga barin ainihin wato yin nadama a yi na kiyama yan uwa kamar da kuka sani kafiri yana burin ina ma ya ɗauki dukiyarsa da rayuwarsa gaba ɗaya ya bayar don ya tsira shi kadai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala inda zai iya ɗaukar dukiya gaba ɗaya ya miƙa ya ce wannan in ya bayar shi zai tsira Qur'ani ya gwada mana innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an me debo
الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا da suna da abin da ke ƙasa gaba ɗaya na dukiya a wannan sura ba da ya zo neman ya ba da ƴaƴa ya tsayar zage haka to ba wannan ba in ma zai ba da mai hankali aka ci gaba to wanda ba mai da hankali wa ma fi ardi jami'an billion shida na duniya billion biyu ne musulmi
2 billion hasashe ya nuna billion biyu da yan kai su ne musulmi billion hudu da wani abu kan dare in kana bi lissafin kowane mutum 1999 na shidan ɗaya ne na Allah ka ga kaɗi bai mafi yawan kafiran da ya kaɗi ƙaranci su ne musulmai saboda haka irin wayannan lahum qulubun la yafqahuna biha ga su da suka ta amma ba na fahimta wa lahum a'yunun la yubsiruna biha idanuwa manya manya ai masu wa'azi ba za su iya karanta ba su gane gaskiya ba wa lahum a'zanun ga su da manyan kunnuwa la yasma'una biha ba sa jin wa'azi ulaika kal an'am Allah ya ce kamar da kuma su zai baka giya to ta yadda in mai shan sigari ne zai bude ce kowa ya kawo
amma ba zai baka naira kake ka sayar ba zai baka kudi ba in mai shan kwaya ne maka zai baka so shi ya gaya maka shi matsayin sa menene ya lalace lalatacce me ya bukata sa kai ma ka lalace saboda ka wadu da wata kuruna kama kamar sun yi burin ku kamuce kamar yadda su ma suka kamuce fata kuruna sawa don ku zama to dai da kada bayan nan wadu law tudhinu ala sunne bi kasassauta daga wa'azin nan su ma ko za su sassauta maka gaban zage zage kaga shi ma sai zo da adabi da fahu amma anan Allah mun daukake sarki da ya kawo mana wannan adabi sai zo da summa summa yuji sannan duk bukatar sa da ya bada kowa da kowa na duniya ya bada duk abin da ya mallaka burin sa summa yuji don ya tsira ne a gaban Allah ran tashi a kiyama sai Allah ya ce ina ba zan tsira ba eh saboda me minna hadawa na'am nazza'atul lishawa kalla inna hadawa Allah ya ce zai furo da wuta talarsa mun ga yaku suna yan gogo biyu na wuta daban daban ce to ga nazza ita wannan nazza'atul lishawa ai ina ce nazza'atan ai wato ita wannan ƙuriya da sa'atu ana karantawa da sa'atu kuma da Allah bai karanta ba idan ta zo ai ala tahwi don ya bada tsoro na mutan da tsoro ta bare ki ai hiya nazza'atu wa ƙuriya bin nasb ana karantawa kuma da fata shine a ce nazza'atu lishawa ai ala halin don ina maka halin da mutan ke ciki ai tana kunne tana da zafi a lokacin da in an jefa ai ɗin wato menene a cikin ta wa shawa ismu jam'i shawa wato ismi ne na ainihin wato jam'i shawa din nan ana nufin ainihin wa hiya qudu gairu ra's duk wani gaba da ke cikin jiki banda ainihin wato kai misal yadi wa rajul kamar hannu kamar kafa eh wal faljamu bi itibari ma li kulli ahadin shawa ko wanda kada yana da ainihin wato inda wutar za ta kama ta babbaka wa kila ash-shawa jildatu ra's a wani magana aka ce a ana nufin gashi ne na gushi inda gashi ko san kai ne duk da wurin yake duk wani abu mai daraja a cikin ka babu inda ya kai gushi shata ma yace gushi a duk sallah ko saboda haka sai kenan dan adam babu abin da ya kai shi daraja a cikin sa gaba ina fuskar sa kuma fuskar nan din daraja sa da kibar sa zai faɗi a gaban wanda yake kororuwan daraja abin bauta shine Allah subhanahu wa ta'ala sai ka sa abin da ya fi daraja a cikin ka zuwa kasa don ya nuna kai wane ne ba Allah kuma a lokacin da kake cikin sujada din nan inda Allah ya yi karbar addu'o'i da ke amma ba kuma ya kudu ba li rabbihi wa wasaji ba inda ba wa ya kusa da ubangiji kamar lokacin da yake cikin sujada shi yasa a lokacin ana son ya yawaita addu'a mafi sadar addu'a kuma da zai yi auren Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini ya mai fitowe zukata saboda zukatan bayi na hannun ainihin wato ubangiji ina tsakanin yatsu na Allah subhanahu wa ta'ala yana jujjuyawa yadda ga dama ya mai fitowe zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka kada wani abu canja ne daga nan har ƙarshen rayuwa ya musabbi falqulub sabbi qalbi ila ta'at ya mai fitowe zukata ka sarrafa zuciyana zuwa ga yi maka da saboda haka Allah madaukakin sarki yana cewa to wannan bawan Allah wato wuta din nan nazza'ata lishawa sannan tad'u man adbara wa tawalla tana kira ne ita wannan wutan duk wanda yazo zai shige ta duk wanda ya zama to ya saba wa Allah kira sa za ta yi domin idza ulqu fiha sami'u laha idza ulqu fiha sami'u laha shahiqa wa hiya tahu saboda haka idan an jefa mata gaba daya kuma ita wutan za ka ji tana wani shisheki tana kuka shi yasa kukan jaki ya yi kama da kukan yan wuta shi yasa annabi ya ce in kun ji kukan jaki to ku nemi sani inna ankara aswatu inna ankara aswati la sautul harir saboda haka inna ankara aswati la sautul harir mafi munin sauti shine sautin wa sautin jaki zaka da kaji kukan sa to ya ga shi dan saboda haka inna ankara aswat mafi munin sauti da sautin hadin
sannan kukan da kuma yin anji alamar malaika ya wuce shine kiyaran zakara da kaci zakara da kaci zakara ya kiyara wani za a ce zakara ya baki sa'a yadda da yaushe kenan da asusuwa irin yadda zakara ya ba wani sa'a alƙali an tura mishi da sammaci da aka je tambaya ina ne gidan nan saboda haka kace mai gidan nan kake tambaya ai shi ne can da yake zo da babban da ya zo aka ce ni ba babban kai ba kuma ne ke zo to ga ni ce sai ba shi yake to ina zuwa da ya shiga gidan sai shiga cikin abin sai haura ta katanga ya kare an kawo shi sammaci shi wanda nake magana akan sa ya sashi kowa ya lokacin da aka yi cikin zara na farko manyan da tawakar su san da wani ne shi ba ya san da wani ne fasa giwa ba ya san da wani ne saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna mana wato a irin wannan lokaci shaitan idan kan irin kuka na jaki to alama cewa shaitan ya bi turori in kan kuka ko kuka ni tara na zakara in ka daga hannu kai addu'a a lokacin mana ya karama ba ya wuce ana fatan Allah ya karama ka zuwa in ka tuwata kuka ko baka da misali ana fatan Allah ya fare ka Allah ka fare saboda haka sai kenan irin wannan ainihin wato wuta da Allah madaukakin sarki ke mana ainihin wato dogaciya wato tadu man adbara tana ainihin wato kira duk wanda ya juya da baya ya juya gaban ainihin wato kira da hanyar Allah wata walla an kira shi zuwa ga tauhidi sai ya yi sauraro ya koma baya bin abin da ainihin wato Allah madaukakin sarki ya faɗi saboda haka ya tadu man taraka haqqa tana kira duk wanda ya bar gaskiya wata walla an ya juya gaban gaskiya ila al-batil zuwa ga ainihin wato barna wa hadhihi daqiqatun min ijaz al-qur'an wa tanina amr ijaz na ainihin wato al-qur'an bi an yakuna kidabahu adbara la yatawallu ma'ana juyawa ne wanda ba ana nufin kawai ya juya ya gurba a'a juyawa ne gabari fadin abin da Allah madaukakin sarki yake so kamar yadda ainihin wato al-qur'an mai girma ya ba mu labari wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha al-qur'an wa laqaw fi la allakum tadhlimun wa qala alladhina kafaru wa nasku kafaru nasku la tasma'u li hadha al-qur'an idan mun san Allah na karanta al-qur'an ana wa sai kar ku saura kar ku ji al-qur'an akan su sun riga sun ji kuma sun gane wa laqaw fi suka ce ai ta iyo saboda ba sa son ai sauraro irin farkon wa'azin izala wa'azin sunna ga sunan so ustaz sai Suleiman idan an zo an kafa wa'azin za a yi wa'azin sai yan bidiya su ce kar ku saurare su in ana wa'azin izala ka gudu iya gudun ka iya lalata saboda an ce wai idan ka tsaya ka ji suna da wani sirri suna da wani sihiri za su ainihin wato sai ka sihirin shi ne alqur'ani in karanta maka za ka gane saboda haka da yawa daga cikin wanda suka fahimci kungiya da an ce su gudu amma da sun zauna ana jin wa'azi ana jin wa'azi ko jiya mutanen wani gari a nan jihar Adamawa sun kawo yin ziyara a gida mutanen yana gurin can gurin da akwai masallaci da ake ce masallacin kara wai ba a yi gini a gari kuma ma lokacin da Modibo Adama ai bai iya shiga garin ba tun zamanin Shehu Usman da Bode amma daga baya an yi magana cikin ko baya ba an yi mutanen da suna ba mu labari suka ce wallahi da ba mu gane wannan kungiya ta izara in an zo gudu muke ba masa ba amma tun da aka kawo mana wani malami ne wa'azi mai hikima yayi wa'azi ya karantar ya nuna tauhidi da matsayin Allah sai muka gane cewa a sai wato kungiyar na ma'anarsa alqur'ani da hadisan manzon Allah suka ce yanzu har masallacin sarki na kofar gida malamin nan an yadda ya zo yi wa'azi wa sarki ya wa'azi mutanen da da kuma an ce iya gudunka iya dalaka a sai iya gudunka iya zulumin da ne wannan saboda haka sai kenan kaga wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'an suka ce su wanda suka kafarta idan manzo Allah na wa'azi sai a ce kar ku saurara wannan qur'ani wal ghawfi la'allakum tadribun
koyi ta yi kuna kururuwa ko za ku jaye shi idan yadda mutanen annabi Nuhu suka yi wa annabi Nuhu alaihi salam za mu rusatu Nuhu za mu ga kuma har yanzu Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna qalu kasabi wa idza tutla alaihim domin larabawa ne kuma sun gane da nake nufi lau na sha'u da kulla mithla hadha mu ma da kuma dama za mu faɗi irin wannan faɗi irin abin da kamar nan in mun ga dama za mu kirkiro in hadha illa asatirul awwalin wannan ba komai bane tatsuniya ne kawai da mutane farko kan kenan sun san gaskiya ne shi yasa Allah yake musu to alqur'ani nan in kuna musu wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna
dauki qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas. Nas. Malikin nas. Nas. Ilahin nas. Ya ya. Min syarril waswasil khannas. Ya ya. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan ya kawo don ka kare gane mu'jizan alqur'ani da girma idza shamsu kuwirat idza shamsu kuwirat wa idza nujum wa idza nujum kadarat ya ya wa idza aljibalu suyirat wa idza alasharu utilat wa idza alwuhushu husharat wa idza albiharu sujirat me da kuma ji kare saboda haka wannan ke nuna maka ainihin wato mu'jiza na Al-Qur'ani littafi ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa duk wanda yake shakkin Al-Qur'ani wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da wani sura kamar wannan ba su iya ba. Sai Allah ya ce afala yatadabbaruna Al-Qur'ani, afala yatadabbaruna Al-Qur'ani wa law kana min indi ghayri Allah da mutane da aljanu za su hadu su kawo juna gudumawa. Kullu ijtama'atil insu wal jinn, kullu ijtama'atil insu wal jinn ala an yatu bi mithli hadzal qur'ani la yatuna bi mithlihi wa law kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da mutane da aljanu za su hadu su kawo kwatankwacin wannan littafin Al-Qur'ani ko da shafin su da shafi zai ba da gudunmawa ba su kyau ba za su kyau. Saboda haka Al-Qur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah bai yi karatu ba, malaminsa mala'ika ba a san shi da wani malami ba a cikin garbaka, amma ya zo da waɗansu abubuwa da ke gajiyar da masu fasaha, masu ilimi, masu kaza. Shi yasa wani balarabe ya yi kayan to wani magana da ya faru a zamanin manzon Allah sai rana mishi Allah tabbata gare shi, wanda Larabawa an ruwaito wasu malamai suna ganin magana ya inganta, wasu kuma suna ganin bai inganta ba. Sun zo sun samu manzon Allah cewa ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun da ba su musulunta ba, sun ce ka zo mana da waɗansu baƙi kalmomi a harshen Larabci don ka ɓata Larabci. Ya ce wani iri suka ce muna kare muna jinka cikin Qur'ani ka ambaci waɗansu kalmomi da muna kallo kamar baƙin kalma ne da ka shigo da shi cikin addini cikin ainihin wato harshen Larabci. Sai ce wanne ne? Sai suka ce akwai inda kake cewa aja'ala al-alihata ilahu wa هذا لشيء مجاب. وانا وانا ابني ابي ما باقي راس شيء اجي ابي ما باقي ابا وجاب وانا بلا شيء سيجي كبوسي وانا Allah ya ce a Qur'ani wa makaru makaran wa makaru makaran wa makaru makaran kubara wa makaru makaran kubara wa makaru sun yi wani makirci makaran kubara. In dai makirci sai a ce makaru kabir, amma kubara suka ce har yanzu akwai inda ka kira sunan kirkirci ko zaki da Allah ya ce farrat farrat min kaswara farrat min kaswara kaswara suka ce wannan ba Larabci ba ne, ya kamata mu ji kai kira ta asal amma kaswara mu ba da wannan. Sai ce to ai ban je na koyi Larabci a kauye ko a wani ba anan, amma abin da za a yi ku je ku samu wani ban kauye
tsoho da ya jima kawai ya san larabci ku zo da shi sai aka ga wannan da sauki a samu sako ya ga sai wannan cije zo suka dauko shi suna tsammani daga zuwa annabi zai tambaye shi wannan kalmomi ya ya kaza ya kaza daga zuwa sai ainihin wato manzo da ya tashi ya shi barka da ya she ya dotti zo a hana masa barka idin sai ya she zauna sai ya zauna daga zaman sa bai huta ba sai manzo da ya ce kuma ya tashi sai ya tashi ina ka sai ya daga ce idin sai ya she sai ya zauna can wai annabi ke tashi sai ya tashi sai dotti zo ce a tasdani bi ya bana kaswar da rijal wa ana rakin kubba inna hada la shay'un ja yace a yanzu wala kan tani zaka yi ya bana kaswar da rijal ya kai dan zaki maza ne wa ana rakin kubba ga nan tsoho tuku tuku na girma abinda kake min tashi zauna inna hada la shay'un ja abu da kuma suka ce yanzu ma mun kawai kawai yake ne ko da shi zaka kuma tashi tashi saboda haka Qur'ani ya gwada mana wato Allah madaukakin sarki yana nunawa addinin musulunci abinda manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne don haka ka bi Qur'ani sai ka zauna lafiya wannan litafi na Allah in ka kauce mishi in ma ka yi ihu in ma ka yi gaza wannan Allah ya yi za su gane sai sun gane saboda haka Allah madaukakin sarki yana gwada mana su kafirai suna cewa kar ku saurari wannan Qur'ani koyi ihu in ana karantawa amma haka bai hana ba Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a farki littafin ainihin wato Qur'ani mai girma to shi wannan wanda yake sauraron Qur'ani aka mishi wa'azi ya juya da baya ya daura kai sai Allah madaukakin sarki yace ay akbara wa tawalla ya juya baya ya yi saurara akbara anil haq kina ya juya baya ga barin gaskiya wa tawalla anil ta'a ya kuma yin kin da'a ga manzon Allah lam yaqbal al-haq ya ki kafar gaskiya wa huwa al-iman min aslihi shine imani ta daga farkon sa wa arada anna ka rasul kuma ya gidi ne ga manzon Allah da'a ba'da sama'i da'awati bayan ya ji da'awa da kira na wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi bayan nan yana jin cewa shi yana da kudi wa jama'a fa'awa sai kuma ya tattara dukiyarsa irin abin da Allah ya bashi ya hada guri guda fa'awa ay jama'a fa'awa kana jamu'an lil khabis ya hada ainihin wato abubuwa na lalacewa abubuwa na barna ya sa a cikin jakarsa kenan yana jin cewa ya samu duniya shi yasa yake wannan dagawa shi yasa Allah yake fa amma man daga wa aba zaka ga yana ci saboda haka wanda man akara hayatun duniya ya zabi rayuwar duniya ya ga ya samu duniya to galibi duniya ta kan sani girman kai da wuya ka ga mutum ya samu mulki bai yi girman kai ba sai wanda Allah ya jibuta shi da wuya ka ga mutum ya samu dukiya bai yi girman kai ba sai wanda Allah ya jibuta shi da wuya ka ga mutum ya samu ilimi bai yi girman kai ba sai in ilimin addini ne domin ilimin na controlling ɗinsa yana nuna mishi abin da ya kamata amma in duniya kawai sani sai rika ce ji da kai saboda haka Allah madaukakin sarki ya nuna wannan bawan Allah saboda haka ya tara dukiya ya tara ainihin wato duniya sai kuma yake ji da kai don ya samu ainihin wato dukiya ba jama'a ba awa sai Allah ya ce ne inna lillahi khuliqa halwa to yanzu Allah madaukakin sarki zai bayyana mana halaye da dabi'u idan dan adam dan adam na da wani hali lamma kana min a'jab al-adab dan ya zaman to mabi abin mamaki an yuqbil ala dunya ahadun yasbahu tahdida bil ard bayna layla domin an nuna maka daga cikin abin mamaki shine mutumin da yake ya zaman to ya samu duniya kuma ya samu duniya ya zaman to an mishi wa'azi an miji wa'azin kuma ya dawo hanyar Allah ya karɓa sai ka ɗan da yawa daga cikin waɗanda in sun samu duniya za ka ga gaba ɗaya sai su kada girman kai su juya da baya su ƙi sauraron ainihin wato abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi sai ka ɗan daga ciki domin me
saboda akwai dabi'a irin na dan adam Allah ya sanya dan adam na da wani irin dabi'a ai tubi'an nasu wa rukibu ala shiddatil hirs an sanya dan adam kuma haka aka rakkaba halittarsa wurin kwadayi da haddama da babagire da son kai saboda haka annabi ya sanya maqhur ma jibillati wato dabi'a sana iya rinjaya sa saboda yana da yawan kwadayi yana da son kai haka kake haka nake haka muke haka kowa yake sai wanda Allah ya mishi rahama saboda haka wanda yayi wa kansa yaki yayi wa kansa fada shi yasa aka kawo wato wa'azi aka kawo karantarwa aka gwada maka akwai aljanna akwai wuta Allah madaukakin sarki ya gwada maka duk mutumin da ya zamanto fa amma man khafa maqama rabbihi fa amma man khafa maqama rabbihi wa laha an-nafsa 'anil hawa wanda yake tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya kama yake tsoron Allah yayi bauta wa Allah subhanahu wataala wa naha nafsa anil hawa kuma ya hana ransa son zuciyarta ko wannan ada na son kansa mana ba wani yake so duka so ne amma son kai ne ya digo saboda haka sai kenan dabi'a ne yake nan ada to duk mutumin da yayi wa kansa wa'azi wa naha nafsa anil hawa yayi wa kansa wa'azi fa innal jannata yalla aljanna ita ce babu masa shi yasa wani sahabi yake cewa bawan Allah shine wanda zai wa kansa wa'azi ba bawani ba sai na umman na cewa ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku hisabi in ka zo kwantawa kafin ka yi bacci ka duba daga safiya zuwa lokacin wani aiki kai na kai ka fara yau karka hisabi idan ya zama to aiki ka dai ni ɗaya kawai za a baka hisabi da shi za a baka aljanna ko wuta to yanzu kai wa karka hisabi daga safiya zuwa yanzu da kake kwance in Allah bai kaddara maka tashi ba aka ce irin yau kawai za a baka hisabi me hisabi kai kai wa karka kaga zai so ce na yi sallah na yi azumi na yi kaza na yi kaza na yi kaza to kirga kuma abin da kai mara kyau ka kira ka za a ce iqra kitabaka ka fa bi nafsika iqra kitabaka ka fa bi nafsika al-yawm alayka alayka hasiba karanta yi wa kanka hisabi karanta da tamin kai kaza da kanka zaka karanta a yau kiyama kuma karshe in daga wasu abubuwa kai da kanka zaka fashe da kuka karshe ka tona kan asiri tun ma a ji har ka fito ka tona kana ce ma ni hadal kitab wa yaquluna ya waytana ma li hadal kitab ya yake la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa yahsiha zaka ji wa qalu suna ce ma ni hadal kitab wani irin kitabin ne wannan la yughadiru saghiratan wa la kabiratan baya tsallake wa ya bar karami ko babba illa asa sai ya kidi komai da shi wa wajadu ma amilu hadira wa wajadu ma amilu hadira saboda me wa la yazlimu rabbuka ahada saboda ubangiji ka baya zalunci bai zalunta kowa don haka wa wajadu ma amilu hadira za su samu abin da suka aikata gashi a litan shi yasa kan makaranta idan ya ci jarabawa da kyau zai riko result yasa a hannu duk wanda ya gama shi sai ce gashi karanta in ya je gida yana bayarwa amma in ya faɗi zai haka sai ya koyi an tambaya yaya ina ta ka ɗauki wallahi ji ne ba samu nawa ba ko ko result in ya mito na gaza sai ce wallahi an yi upon the result ko ko in ya faɗi sai ka ji shi wannan shekara duk an faɗi alhalin shi ya faɗi haka da kuma ba dan adam haka yake in ku ya same shi na damuwa baya son kowa ya sani da ina son kowa ya sani in ya shiga damuwa sai ya kai kuka kowa ya sani amma in alheri ya same shi
ba ya san kowa ya sani. In ya ci nasara irin abubuwa da ake so a yi bajinta yana son kowa ya sani. In ya faɗi ba ya son kowa ya sani. In ya samu kuɗi ba ya son kowa ya sani. In ya faɗi ya samu karewar jari yana son kowa ya sani. Ya zo gidan wanda ya kuka ya kuka ana. Amma da yake ya samu ba ya gaya kowa. Ku gaya da waye je Abuja ya dawo aka biya shi kuɗi ya zo bayan sallah ya ce ina ne ban fara da mamman da Allah ina son ran juma'a a bada sarrafa na je minister of finance wallahi Abuja wannan hajjin minister ta finance ta biya ni kuɗi na miliyan ɗaya da rabi ina so a sanar da mutane a masallaci gobe a unguwanmu Daminu ko a Dinsawo ko a Dogire ina son a yi layi a kofar gidana zan bada naira 500,000 wanda ya zo da wuri wanda bai zo da wuri ba zan bada 100,000 wanda ya zo da ci zan bada 50,000 10,000 an taɓa samu haɗa wanda ya wannan za a ce ya yi auka ba ko amma da ya samu 'yan miliyan da ya goyi ya samu miliyan 100 ya goyi ya je ya dawo to in ba mai da hankali ba in ka ga ya samu cikin gidan makwabta ki da Allah ga ya makwabci nan ina da ɗan bukatar za a ɗan fasa ina so ya matsa ni nan ma a matsa ni a ga ya mishi da Allah nawa ne gidan ce da wannan gida a ba na sayarwa ba ne ha kan ka ce ba na sayarwa ko nawa za a biya zai iya ce zai iya miliyan nawa ce miliyan ka zai iya ce ya baya bayan sati biyu a ga an masa wurin ana gyara ana haɗawa da Allah jama'a ya ga wani ya samu kuɗi amma dai aikin sa ya gwada akwai menene akwai kaya a kasa ko akwai kaya dan adam in ya samu irin wannan baya fada amma da zaran ya ji ba kuma sai ya samu karyewar arziki ya samu matsala to duk wanda ya zo wurin sa ya kawo bukata sai ya ga wa kowa kuma duk program din sa duk bukata wallahi kaga a wuri ka za a rike dubudi ko ba biliyon sun rike neman sa sun rike minister of sanity ina ne sun rike to da ba a rike ba wa ya sani amma da aka rike ba wa ya sani ba to saboda haka tubi'an nasu an daura ɗabi'ar mutane wa rukibu kuma haka aka sanya su a ba shiddatul hirs suna da tsananin kwaɗayi allati yatarattabu alaiha aljazu wal maqt wanda ya kunshi rowa da kuma wato kuka da yawa amma fala yashkuruna allaha ala an'ama ba sa gode wa Allah akan ni'imar da su alamar cewa bawan Allah ya gode wa Allah shine in ni'ima ta same shi shukura in ka gode wa Allah ka bayyana kai sadaka ka fito fili kana nuna godiya sai da Allah ya kara maka don ya ce na in shakartu wa in ta'anna rabbukum la in shakartum la azidannakum ya wa la in kafartum inna azabi la shadid saboda haka Allah ya sanar da cikin Al-Qur'ani cewa yadda al'amarin yake idan bayan Allah suka yi godiya suka yi shukura Allah ya yi yamwa ya bada sanarwa cewa ku sani ya ku bayina ya ku bayin Allah Allah ya bada sanarwa in kuka yi godiya kan ni'imar da Allah ya muku Allah ya ce zai kara maka in ko kuka kafirce to azabar Allah tana nan tana da kuma tsanani saboda haka yadda al'amarin mutane yake fa la yashkuruna Allah ba sa gode wa Allah to wanda yake bai gode wa Allah ba ta yaya zai gode wa mutane Allah ma da ya nemi shi ni'ima ya san cewa Allah ne ya ba shi ko amma bai gode wa Allah saboda haka inna insana la yatgha kalla inna insana la yatgha saboda kawai ya ga an raha mustaqbal ya ga ya samu wadata sai ya sanya shi dagawa baya godiya wa Allah kuma inna al-insana li rabbihi lakanud inna al-insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid saboda ka inna al-insana li rabbihi lakanud dan adam dangane da ubangijinsa mai mutunci da ya sani ina mutu cewa Allah ya yi mishi komai wa inna huwa ala zalika la shahid kuma ya san cewa
shi haka yake dan Adam. In ya samu abin da ya kamata ya shukura baya yi, ya gode wa Allah babu. To duk mutumin da baya gode wa mutane in sun kyautata ba zai gode wa Allah ba, wanda baya gode wa Allah in an kuma masa mishi ba zai gode ba. In kana so dan Adam ya kula da kai ya maka, to in ya maka alheri kai godiya. So da yawa wadansu mutane za ka ga mawadata suna samun matsala wurin taimako. Za a turo wani in ya rugo ba waya sai ya haɗo, kuma bayan ya yi teksi sai ya haɗo da akawun nan ba. Tun ba ce za a baka ba, wani wallahi na cikin wani hali kaza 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 a banka akawun nan ba. To ba sai za ka zama ba? To ba shi zai baka wasi ba. Bayan da akawun nan wani kuma sai ka tura, to ya ce ma ya gode miki ya. Bai da lokaci. Amma lokacin da yake nema zai iya turo ma teksi goma, ana neman kaza ana neman kaza. Yanzu na samu biyan bukata sai kai ne za ka ce wani dala sakon nan ya shigo ce wallahi na manta da ma ina so kira ka ina so ki kaza na manta ya manta haka dabi'a sai ku duba ku gani. Yanzu kwanaki in ka dauki wata shida baya sace sace mutane da tare hanya daga Kaduna zuwa Abuja da sauran wurare a nan jihar Adamawa, jihar Sokoto, jihar Zamfara, har jihar Kebbi Abego, jihar Kano, jihar Niger, tsakanin da Allah abin ya yi sauki ko bai sauki ba? Ya yi sauki ko bai sauki ba? Shin ya kamata mu ce wa Allah mun gode ko bai kamata ba? Ya kamata mu ce mun gode. Bayan gode wa Allah kuma wayanda suke shugabantarmu suka ɗauki wayannan matakai da kullum sai mun yi kuka a rediyo. Mu hau BBC mu faɗa, Voice of America a faɗa, Jamus a faɗa, Deutsche Welle a faɗa, social media a faɗa, wai ni kan ina shugaban Muhammadu Buhari ne, ni kan ina gwamna kaza ne, ni kan ina wani ne, wai me kuka yi ne? Don Allah da abin ya yi sauri ya yi sauki. Shin an fito kuma an ce shugaban Muhammadu Buhari abin da kai ya yi kyau kuma sai mu samu sauki, an yi wannan? Ba. Gwamna an yi samu sauki, an yi wannan? Shin sun cancanci a yi musa da kuma su canta ba? Dan Adam yana so a karfafa shi ko baya so? To halin mu kenan. To ko ba komai a madadin ku, a madadin sauran jama'a, muna ce musu mun gode. Haka ne? Kun yi ba ko ba ku yi ba? Shugaban Muhammadu Buhari a kuma sun ce an samu sauki kuma ana yaba maka. Zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Dan Adam. To dan Adam haka yake. Yanzu ko wayannan bukatu yanzu da zaran wani bawan Allah yana cewa ranar Arba, ranar Arba ku dube da mutane suke hawan Arba, ana samu mutane da suke hawan Arba sama da mutum miliyan hudu, wani lokacin miliyan biyar, in ba a hawa miliyan biyu bai yawa. Sai wani bawan Allah ya ce dan Allah duk wanda ya hawa Arba kuna ganin idan wani sarki ne a Makka muka haɗu gaba ɗaya, duk wanda ke Arba ya zo wurin sa yana roƙon ya bashi riyal ɗaya. Riyal ɗaya shi ne naira ɗaya na ƙasar Saudiya. Kuna ganin idan duk wanda suka zo Arba suka je wurin sarki Salman, abin da ya ɗauko mu da ka kawo sai mun zo da kawai don ka ba mu riyal ɗaya, zai bayar ko ba zai bayar ba? Zai bayar ko ba zai bayar ba? Fiye da haka zai yi ko ba zai ba? To abin da ake nema a wurin Ubangiji ne kai wannan kima na neman gafara da duk abin da kake nema a duniya. In kuka tsaya Allah yana kunyan ku daga hannu ka duk sauki zai biya muku kaza. Amma abin da yake so in yayi ku ce kun gode. La in shakartum sai da nan. In kun yi shukura kun gode sai Allah ya kara mu. Saboda haka sai kenan ya Allah mun gode maka. Allah mun gode maka da ni'imar zaman lafiya. Allah mun gode maka da ni'ima na walwala da muke tafiya daga nan mu tashi mu je nan. Allah mun gode maka da sauki da aka samu na ainihin wato abubuwa na kashe-kashe da zuba jini. Saboda haka tabiyar dan Adam ne, shi yasa Abu Hurairah radiyallahu anhu yace qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tabaraka min Allah subhanahu wa ta'ala karshe da cewa sharru ma fi rajulin shaqqun halibun wa jibulun qadibun. Mafi sharrin abin da ke wurin dan Adam, in ji manzon Allah tabaraka min Allah subhanahu wa ta'ala karshe, shi ne ma fi rajulin abin da ke wurin dan Adam mutum shakkun halibun, kwaɗayi mai tsanani.
mutum ya zama tuwa kwadayi duk yadda kai da shi ba zai zama da wannan kwadayin ba sannan wajibun khalibun da tsoro mai firgitarwa saboda idan masahu sharru jazua an idan asaba insana bala'un ka faqarin aw madin idan dan adam wani bala'i ya same shi kamar talauci ko cuta aw faqdi habibin ko ya rasa wani dan uwansa fa innahu yajazab bi shiddatin wala yahzan za ga ya shiga cikin tashin hankali bai yawo mutuna kan kwalaki bi ko uku da suka wuce sanarwa muka bayar mun rasa ɗaya daga cikin wani na kusa da tafsirin anan ku kasa shi saboda ka duk lokacin da wani bala'i ya same ka a matsayin dan adam dabi'a ne na dan adam sai ka sa hakuri cikin tashin hankali to haka ne ya shiga talauci haka ne wani rashin lafiya ya same shi idza masahu sharru jazua in sharri ya same shi ya ta iyu ya ta iyu amma dabi'a sa kuma wani idza masahu khairu wa idza masahu alkhayru khairun wa ni'matun idan Allah ya sa kuma ya samu alheri ya samu ni'ima fasara ghaniyan katiran ya zama to ne dukiya da yawa ai kasiran mali dukiya tana da yawa fa innahu yabdu shadid al-fuqr sai ga kuma ya muni a ranar da duk wa korowa eh ai shadid al-fuqr bi mali yayi tarowa kuma dukiya fa la yufiqu fi da'ati Allah in an ci aka wata mu ko saboda Allah wala yuqdi ma ya bayarwa saboda haka ai wala yuqdi min mutawil hada ma abuta bukata min ibadin da kake bayan Allah ya soro ka bayan ya bayarwa kai in an tashi ma an ce a kawo ne mu saboda Allah sai kaga ya kasa saboda shi dan shi dan ya idu kul fakara wa ya shaytanu ya idu kul fakara wa ya murukum bil fahsha in kun talauce sai ya baku tsoro da shi idan za a ce baki addini sai ya zo ya kawo maka tunanin abubuwa iri ne ko a masallaci yanzu dan aka ji ya ce a kawo ce baku a zaga an dago a kwati lokacin da ake da cash ba cashless da zaga gani an ce baka ba ka sa hannu a juhu ki da Allah ya juma a nai bari dauko naira 100,000 raf daya da nazo da shi ya sa 100,000 a nan 100,000 da ya sa hannu to sai shi da sai zo in mutum zai ke mu kon addini malami shi take sai yayi yaki da shaitan guda 70 in zaka tafi addini shaitan guda nawa 70 da ka sa hannu sai zo ce ha kamata ai yanzu ba kudi ke mai bele ya rike kudin nan cashless ake ce saboda haka da zaran ya sa hannu zai bada sai ga dan aka gina sai da akwati shi kuma ya sa hannu a ciki zai dauko 100,000 sai ce da yanzu kuma ka san fa lokacin Ramadan din nan mutane suna zuwa neman taimako da yawa wannan yazo ta nan wannan yazo ta nan wannan yazo ta nan ta ko ina saboda haka ko ina ana neman taimako ga ayyau sallallahu wannan darakta namu ne na project injiniya baban da ya shigo daga Abuja ne kafin da ziyara saboda zuwa na wani Allah ya saka ba kai amin da rada shi da ya bar masha saboda ka kuma barka da wannan don haka wannan yana nuna dan adam idan ya zo lokacin da yake so ya taimaki addini ka sa hannu yanzu sai da bai barka ba shedan dubuna shedan 70 zai ba da 100,000 sai ya so mace mishi a ka manta ana cikin talauci ana cikin wahala ko ya ya ba lafiya ko mai yayi tsada ka san yanzu gidan mai in ba ne na NPC ba in ka je sai a samu matsala NPC ma yanzu shi ma sai da layi saboda haka kai kokari da dan samu dan wanda to daga nan sai su so ma riki wa ci kamar ba da ko duku 50 daga duku 50 dan aka gina sai can sai ce to ka san fa yanzu ana cikin wani hali ana wani zamani da ake ce Buhariya daga nan yana fishi bai wannan da ya ci ko shi bai ji da kawa can sai ya zo ba shi tsoro daga 100,000 in an yi sa sai ya ci 10,000
in zai bada dubu goma ma da ya jika sai sake sauke kuɗi ya dawo da dubu tara a kasu ashaitanu ya idukum alfaqara ashaitanu ya idukum alfaqara wa yamurukum lil fahsha idan yana ainihin wato mutan guda fasha yana tsorata ku to amma kuma in ya zo taimakon shaitan ba zai kai da ku ba in za a yi taimakon kwallo in za a yi taimakon gidauniya na wani abu da manya suke zaune sai ka kashe nan na zuga ka yanzu za a yi wani gidauniya za a gina gidan gol za a gina wane ne gidan wane ne to ga mai girma gwamna yana zaune ga shugaban kasa na nan ga wane ne to idan ka zo za ka ba da naira miliyan ɗaya sai ci haba zai kamar ka gaba da miliyan ɗaya a gaban shugaban kasa ko a gaban gwamna an gaba da miliyan ɗari ka yi kiran kasuwa gobe za a ba ka kuma gida a masallaci da kiran hana shi ya ba da dubu ɗari ya kasa ba da dubu ɗari amma a wurin shaitan sai ce to amma da kuma bai haka ba humble self and my entire family amma da kaina da iyalaina your excellency kada ku ga kamar cewa na ba da yawa domin ni din nan da iyalina da kaza da kaza da kaza wannan gidauniya da za a bayar na ba da naira miliyan ɗari sai ya tafi pa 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 akwai wanda aka yi da shi za a yi taimakon addini sai ce wato tun da ko san taimako ne na Allah ni dai yanzu abin da nake son bako dubu ɗari amma in na zo don kiran kasuwa saboda jama'a su bayar zan ce na ba da miliyan ɗaya sai mutane suka ce ai ba ko mai da dubu da yanzu ya ce ko jama'a ko san taimako addini sai hankali don haka ni yanzu gudumawa ta kar ka ga na ba da kaɗan ko mai yawa ka ce kai za ka ba da ainihin wato kaɗan ka ba da mai yawa gudumawa na naira miliyan ɗaya aka tashi ya kawo naira dubu ɗari ya ba su to ku gaya mishi Allah yana bashi ana bin shi bashi kudin Allah naira dubu ɗari ta ba a yaudara ba ga shi nan ya ba da gidan nan kuma ya tsaye wa bai da ba ya manta ba da kudin nan za a bin shi ba ya manta da kashi sai alawayu ya manta in ya koma zuwa ga Allah za a tambaye shi halalu ha izaru wa haramu ha iqabun hanyar da ya tara dukiya in ta hanyar halal ne sai ya yi bayani kuma da tarihi Abdullahi Asrarun bin Auf sai da manzon Allah ya ce yana cikin mutane goma da za su ga aljanna da manzon Allah ya ce Abu Bakar fil janna Umar fil janna Usman fil janna Ali fil janna manzon Allah ya ce kin ko mutane goma har da Abdurrahman bin Auf amma sai mafarki zai shiga aljanna amma kowa ya zo ya wuce shi da rarrabe da ke shiga sai ce Rasulullahi kowa na zo kowa sai zo ya wuce sai annabi ya ce ai kai ne mai dukiya ana tambayar ka ne yaya ka tara dukiya kuma yaya ka kashe su shi yasa kaga sai da kaga wani Allah san ka bude ma da kashe da ka ya kuma su dukiya ku taimaka ku ba da dukiya ku saboda Allah in kun ba da dukiya saboda Allah sai Allah madaukakin sarki ya sanya muku albarka Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce wato bawan Allah yakan zamanto dan adam abin da ke tsoro shine kwadayi ne tsanani ko tsoro mai tada hankali tsoron talauci ko tsoron ciwo ko tsoron kuɗi hanyar ka ko wani abu ya za ka bar su ka bar su da imani ka gani irin yadda ainihin wato khalifa na biyar inda akwai shi sai a ce wato Umar ɗan Abdulaziz ƴaƴansa suka taso cewa za ka bar duniya ba ka bar mana komai ba ya ce na bar da tarbiya na kwarai in ku na kwarai ne fa Allahu ya tawalla salihin Allah zai jinci lamarin ya ta wali Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin ku na kwarai wani ba zan tara muku dukiya ba a je na tafiyan ku banku ya yi tara dukiya dukiyar bai mai ya ga dan sa ɗaya da zobe ya tambaya zoben nan nawa aka ce dirhami dubu yace ka sai da zoben ka dirhami dubu kace da bayan Allah guda dubu da ya mutu ya bar musu dirhami 27 ko 30 in an canja bai wuce naira 7,000 ko 10,000 ba amma bayan shekaru ɗan kaɗan aka ga ɗayan su ya dauko sadaka a Madina ya ba da rasumi 100 saboda Allah ubansa ya bar mishi naira 7,000 ya gada amma ɗan shekaru Allah ya azurta shi yana iya kyautar rakumi 100 an ce akwai rakumi guda ɗaya in an sai da shi jan rakumi yana iya kaiwa naira miliyan 100 naira miliyan 100 so 100 nawa ne ubansa bai ba mishi ba ya ba mishi imani da tausayi saboda haka ka sanya wa ƴaƴanka tsoron Allah da ƙaunar Allah
kaga abinda Allah zai musu bayan bakarai saboda wa kana abuhuma saliha wa kana abuhuma saliha idan ku basu mutum kirki ne an gama eh mu amma gama Allah ya sa albarka Allah shi mana da gora dan haka muna fata abinda muka ji daidai Allah shi ba mu dada sa abinda muka samu da kuskure Allah ya muke sarki ya ba mu jikon ya rawa ya da abin nan akwai taimakon mara wata bai wa Allah daga Abuja za mu lati sakataren marayu to ai ka tafi da mana biyo ga gaba ka je Abuja ya zo ga ka ga dawo daga Abuja da abin da ka dawo da shi da shi za ku kuma ga yan Abuja so in Allah ya da mu gode lantin mu sa shi ne jinin insha Allah to ga dole ne fitse ko Abuja ne kake ya mutane da yawa Saya menemukan orang itu koma Abuja. Punya dia koma, kau saya tidak cipu. So saya tidak cipu, bukan saya. Saya mula harga. Apa yang terbaru Allah? Haji Alida. Terakhir ke Abuja. Jus ya kara. Saya tak ada kuda ke Abuja. Jasa lebih marah itu. Nenek ada kuda. Kau sih kara. Warna sih kara. Mata saya nenek ada kuda ini. Atikin asus marah itu. Allah saka bukan kain. Ko wani bawan Allah cikin makusantan mu abokin mu kuma aminin mu shi ma daga Abuja malam Garbati malam Garbati mutumin kirki zuwa da aka yi zaka ga yana iya yanzu muna zuwa da shi da Allah rama a moto na ce malam Garbati ce mun kana marayu yace shugaba a sanya min naira 500 naira 500 gudumawa malam Garbati a asusun marayu saboda haka Allah ya saka ta kai malam Garbati da shi da sauran masu taimako muna fatan Allah mu daga sarki ya saka masa mutai da haka asusun maraya da marayu an bude tallafin kuma gobe in Allah ya yarda duk wanda ya kamata ya zo da tallafin sa wanda za a saka sai ya bayar sanadi daga nan za a ci gaba da gode ba da saka an san injiniya baban da ba zai tashi nan ba sai ya sa nashi da na maga jira da hadeja to da shi ya saka da 200 Allah saka ya ba ma ce ba sa ne da dubu dari Allah ya saka da kai to haka muna musu addu'a Allah ya saka kaga yana goje da su saboda kai saboda ka su din nan ba idan masa mai sharru da zuwa ba idan masa mai kai mu ba ba su ba su yi manuwa ba sun sani to Allah ba da rada wannan mai tabbaya da tabbaya cewa kamar haka an ba ni mashin na haya akan naira 1800 kudin sa amma wanda ya bani sai ce zan biya miliyan ɗaya da 100,000 kuma a cikin shekara ɗaya a wannan ya halatta aiki da ke kasuwa ne don da abin da aka saya 1800 kuma sai ya ce maka cikin shekara guda za ka biya shi amma da ƙarin ribarsa na naira 200 ko 300 ko 400 wanda babu da an gane ba da ni ba tambaya na direban ya haka ne bayan wani lokaci fasinjan daga ciki a matsayin shi da aka yi hadari ɗaya daga cikin fasinjan sai mutu mana shi zai yi azumi a rikuwa domin a matsayin shi na direba da ya yi hatsari da wanda yake cikin saboda haka kafara ya hau kansa bayan ma kafara akwai biyan diya na wannan wanda yake ya yi ya mutu din a ciki dama wanda aka kashe da kuskure iyalansa za ka biya diya in an je biyan diyan da kai da dangi ka za ku haɗu a biya diyan musulmi a wannan shekara nawa ne miliyan ɗari da wadawa ina zai samu na ka sai ana in ba samu ba sai a ce gwamna mai girma gwamna a taimaka mai zama biya idan iyalan ku sun ce sun yi haƙuri to shi ke ya kai miliyan ɗari to ɗari da wadawa to saboda haka ya kamata direbobi ku gane cewa dan adam yana da kima don a rika tafiya a hankali da kiyaye ba ma wannan ba kun ga miliyan ɗari aka ce gwamnati an kashe mumini to a wurin Allah ran mumini ya fi ɗakin kaba daraja wa Allah wanda a ce an rusa ɗakin kaba a kan kashe rai ke can kai kawai an baka naira 500,000 an ce je ka kashe wani saboda siyasa ka je ka kashe to wanda ka kashe ran tashin kiyama a gaban Allah zai kawo gashi goshinka
yazo gaban Allah ce ya Allah tambaye shi me nayi mishi ya kashe ni baka tsaka daga nan sai gida muta wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajra'uhu jahannam khalidan fiha wanda ya kashe mu'mini da gangan fajra'uhu jahannam khalidan fiha sakamakon sa mutar jahannam kuma khalidan ya shiga ya dawam ha Allah ka kiyaye mu saboda haka wajibi ne mu kiyaye rayukan mu'minai a kowane lokaci Allah ka kiyaye mu Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar kuma godan muna fatan Allah ya gafarta mana mu sai gobe Allah ya tsara ci gaba da wannan sauran tambayoyi da aka kawo za mu duba su Allah ya